shiga ɗakin mu da daddare, kowa ya kwanta lokacin. Shine nan ya cire min kaya, da ya cire min kaya shi ma ya cire kayan shi, shine yake samun gabana a gaban shi. Sai ranar ya ƙara in ranar na kwana a ɗakin antinmu, sai ya shigo ɗakin antinmu ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na ce mai to na tashi na je na yi fitsari. Har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya kira ni, sai ya ce in je ɗakin mu in canza kaya. Ni kuma sai na je na fara canza kaya, sai ya shigo ɗakin ya ture ni kan katifan da muke kwana, sai ya cire min kayana. Shine yake tura min gaban shi a gabana. Na je na ce mama don Allah ki aika gidanmu ki ce in ji maman Gadi ta ce zan raka ta jaje an masa rasuwa. Ta ce me yake faruwa? Na ce in na zo zan faɗa miki ko me babanmu yake yi mu. Sai ta ce min to, sai ta aiko wajen misalin ƙarfe 8, sai ta ce wai in ji maman Gadi ta aiko aka ce wai in ji maman Gadi ta ce wai zan raka ta jaje an masa rasuwa. Shine nake faɗa wa mama na abin da yake faruwa. Shine mama na ta ɗauko hijabin ta ce to mu tashi mu je. Muka je gidan kakana take faɗa min kakana da abin da ya faru. Ta zo ita ma ɗin ta ƙara ce mata don Allah ka yi haƙuri, idan na samu lafiya zan rako ta. Sai washe gari ya ƙara aiko wata matar shi, sai ta ƙara cewa wai an ce wa Bilki daga yau za ta je ta dawo. Shine nan ta je ta kwana har 3. Sai kakana ta ce don Allah don Annabi ya yi haƙuri. Da ta ce ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyarta ta raka ni gidan. Da ta raka ni gidan, sai washe gari da safe sai ya kira ni ya ce min me yasa kika je kika kwana? Sai na ce mai ba komai, kakana ne bata da lafiya, hawan jinin ta ya tashi. Shine nan ya ce shikenan ina son hawan jinin shi ya tashi. Da daddare ne. To gidan ba kowa ne? Da mutane idan zan yi mari na yake. To ya yake kira ki? Sai kin yi bacci ne ki kira ki koko a kai? Ran da ne idan ina kwance ni kaɗai a ɗakin kwanan mu, sai ya shigo. Ranar kuma da na kwana ɗakin antinmu, kira na ya ce in je in yi fitsari. Bai daɗe da farawa. To yayi akalla sau nawa da ke wannan lalatin da yake da ke haka? Ya yi su